Yini ce ranar bata da walwala saboda kalamansa sun yi mugun bata mata rai. Bata fata ranar da wani namiji zai tankare ta da maganar soyayya. Sai karfe 2 ta gama lecture na ta fita. Abin mamakin tana fitowa daga faculty din nasu ta ga motarsa sosai gaban ta ya faɗi. Gani ta tsaye jikin motar ya zuba mata sirratattun idanunsa. Yana yi mata wani irin kallo da ta kasa gane manufarsa. Jiki a sanye ta karasa inda yake ta kasa da kanta sabanin ɗazan. Yanzu yaji ne a cikinsa, milik da hula baka da bakin takalmi sau ciki. Kamar ya san abin da ke tunani. Ya ce kin yi mamaki ko Fauza? Jinjina kanta ta yi alamar marmashi haɗi da ajiyar zuciya lokaci ɗaya. Ya danna remote ɗin motar ƙofofin suka buɗe. Ya ce bismillah shiga matafi. Kamar kazai da ƙwarya fashewa a ciki. Haka ta zagaya ta shiga motar ciki babu ƙarfi. Kamar ɗazan yanzu ma zaman kurame suka yi. Sai da suka yi tafiya mai tsayi sannan ya shiga shoprite. Ya yi bakin ɗagowa ta. Idan ta ya faɗa a cikin nasa. Cikin 5 seconds ya tura mata saƙon da ya sanya ta kasala da wata muguwar mutuwar ciki. Wanda hakan ya sanya shi farin ciki. Murmushi ya mata ya buɗe motar ya fita. Tunda ya fita ta kifa kanta a saman cinyoyinta tana karanta wasiƙar jaki. Babban abin da ya fi tsaya mata a rai shine maganganunsa na ɗazu tabbas ya kamata ta ɗauki matakin ƙaurace masa saboda koma menene yana da masaniya akan maganganunsa na ɗazu. Babban tashin hankalinta kar ya kasance shine mutumin da yake magana akan yana santa tsayin shekaru 5. Da kanta ta bawa kanta amsa da hakan ma ba zai faru ba. Duk rashin kunyarsa ai baya ce yana santa ba. Bayan ya san matarsa Aminiya ta ce wadda suke jin juna kamar 'yan uwa. Ya ɗan ɗau lokaci kafin ya dawo ya buɗe burɗin. Aka sanya masa kayan ya dawo ya zauna tare da ci mata. Na ɓata miki lokaci ko? Ki yi haƙuri. Ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta bashi amsa ba. Dama bai yi tsammanin amsar daga gare ta ba. Ya ja motar suka fita daga mil ɗin har suka je gida. Babu wanda ya ƙara yi ma wani magana tsakaninsu. Yana tsayawa ta ɗago da siririyar muryarta. Ta ce na gode ka gaida min da sista. Tana faɗa hakan ta buɗe ta fita ya bi ta da kallo. Gabaki ɗaya ji yake dama a ce matarsa ce. Gidansu ya kawo ta huta. Dama a ce ita ɗin ta amince da shi a matsayin miji. Numfashi ya sauke ya fita. Ya sami yara suka shigar mata da kayan da ya siyo ɗin a cikin gida. Karɓar kayan ta a hannun yaron ta juya da nufin mayar masa amma kafin ta kai wajen ya ja motarsa ya tafi. Kwafa ta juya ta shiga gidan a tsakar gida. Ta zube tana mayar da numfashi kamar ta yi wasan tsere. Zuba mata ido ummata tana nazarinta. Janyo kayan ta shiga budewa. Wasu tsadaddun material ne guda 2 sai dogayen riguna 3 da set na takalmi jaka da mayafi su ma biyu sai kayan shafa da sabulai masu tsadar gaske sai kwalin waya ƙirar Techno K9. Dagowa umman ta ce Fauziya wannan kayan daga ina? Dagowa ta ce umma Dr. Jamil ne ban san me yake nufi ba. Ban san me kalamansa suke nufi ba. Wallahi ina tsoron faruwa wani abu tsakanina da shi umma. Namiji ba shi da kunya? Dan ta kwashe abin da ya faru tun daga fitarta da safi har kawo yanzu da ta kawo gida. Ita kanta umma hankalinta ba karamin tashi ba. Jiyowa ta dube ta duba nan natsuwa ta ce kul Fauza a hirɗinki da wannan cin amanar wallahi ki kiyaye ni kar na kuskura na ƙara jinkin bashi fuskar da har zai ɗauke ki a mota ya rinka yi maki waɗannan kalaman kin ji ko? Kin ji dai na faɗa maki. Wallahi Fauza ba zan yafe maki ba idan kika ci amanar Amina saboda Amina mutum ce. Gada kanta ta alamar yarda da abin da uwar ta faɗa mata. Miƙewa ta ɗebi ruwa ta yi wanka ta yi sallah ta kwanta. Bata jima da kwanciyar ba Amina ta kira ta. Sun jima suna fira sannan suka yi sallama. Ta ajiye wadda ta kwanta bacci ya ɗauke ta sai bayan la'asar ta farka. Jikinta ya yi mugun sanyi saboda mafarkin da ta yi. Wai ga ta ɗauke da wani jariri a hannunta. Gefe kuma Amina ce tsugunne tana kuka. Bata san abin da hakan yake nufi ba da haka ta yi addu'a. Ta yi sallar la'asar ta shiga kicin. Ta ɗora masa jollof rice and beans wadda ta wadatu da kayan lambu. Bayan ta gama ta haɗa lemon kankana ta sa a firij. Ta gyara kicin ɗin da gidan gabaki ɗaya. Lokacin da ta gama ana kiran magarib don haka ta yi alwala ta ba da farali. Ƙa'idar gidan da an yi sallar isha ake cin abinci daga nan kuma a zaman fira masu kallo kuma su yi. Ita kan Fauza da yake ba daman ta kallo yi ba. Ɗakin da ta shiga ta kwanta ta ɗauki wayarta ta
ta bude data kafin sakonnin WhatsApp su fara shigowa. Na SMS ne ya shigo. Budewa ce ba tare da ta damu da abin da ya kunsa ba. Tunaninta kamfanin MTN ne, amma sai ta ga sabanin haka. Rayuwata ta daɗe da shiga garari saboda ke Fauza. Zuciyata ta daɗe tana azabtuwa da sanki, amma ban samu damar bayyana miki ba. Sai yanzu, ki bani dama ki ji abin da ke zuciyata. Ina son ki Fauza. Ina burin yin rayuwa ta har abada da ke. Ki yarda da ni Fauza please. Wallahi ke ce farin ciki na. Ta maimaita karanta sakon ya fi sau 10 tare da ƙara duba lambar. Tabbas ba gizo take mata ba. Lambar da ta Jamil ce. Gabanta ya tsananta faduwa da sauri. Ta goge sakon tana karanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. Dafe kanta tayi da sauri tana faɗin me wannan mutumin yake nufi da ita ne. Me yake son ja mata? Me ya sanya yake neman zama shedan tsakaninta da matarsa? Duka yaushe aka yi daren da har gari zai waye. Yaushe mijinta ya mutu da har zai fara bijiro mata da waɗannan kalama. To wai ko da ma dakta jira yake mijinta ya mutu ne? Tambayoyin da take ta jero wa kanta kenan waɗanda ba ta da amsar su. Jijiya kanta yana juyawa don haka ta kashe datarta ba tare da ta yi abin da ta yi niyyar yi a online din ba. Ta kwanta can bayan kamar 2 hours har bacci ya fara ɗaukar ta. Kira ya shigo wayarta. Ɗauko wayar ta kara a kunnenta ta yi sallama da sexy voice ɗinta. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya sauke ce, Lovely, na kasa bacci saboda rashin jan amsar ki. Wallahi da gaske nake Fauza. Shekara 5 na shafe soyayyar ki tana azabtar da ni. Ki taimake ni ki amshe ni a matsayin miji. Na maye miki gurbin abokina dan Allah. Sauran dakatar da shi ta yi da cewa haba dakta. Wace irin magana kake kamar mai gusassan hankali? Ina yi maka kallon mai hankali da tunani? Ashe tunaninka na yara ne? Gaskiya ka bani mamaki, kuma ka bani kunya. Ashe duk abin da kake yi mana ba dan Allah bane dakta? To na roƙe ka daga yau ka daina, kuma ba zan ƙara taɓa amincewa da abin da ka zo min da shi ba. Kai bar ma na ƙare maka zance. Wallahi da daina aure ka gara na ƙara shi rayuwata babu aure, saboda kai ɗin ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kai bayan haka ma na haramta wa kaina aure a tsakanina da kai har abada, saboda kai ɗin mijin Amina ne. Amina kuwa ba ƙawata bace kawai, 'yar uwata ce. Tana kaiwa nan ta kashe wayar ta cike da faduwar gaba. Wannan wani irin bala'i ne ya tunkaro ta lokaci guda? Wace irin masifa dakta yake neman jefa ta a ciki? Wani kallo Amina za ta yi mata idan ta ji wannan katobar da mijinta yake yi? Dake kanta ta ce ni kam na shiga uku. Dakta kar ka yi min haka dan Allah. Please kar ka bari Amina ta ji labarin nan. Dan Allah kar ka zama silar rusa mana zumuncin mu. Kar ka zama wata kobin datsi amintar da muka gina ta domin Allah. Tana tashi da safe ta shirya a gurguje ta fita daga gidan. Dan sahu ta dauka ya kai ta har makaranta. Ta biya shi ta shiga cikin department ɗin shi lokacin babu kowa. Tunanin abin da ya faru jin ya tsaye mata a rai. Ba ta samu saukin sa ba, sai da sauran ɗaliban suka haɗu aka fara lecture. Karfe 12:30 na rana suka samu interval. Ita da wata ƙawarta abokiyar karatunta suka tafi cafeteria suna hanya suna fira har suka karasa inda suka yi oda na abin da suke bukata. Matukar mamakinta ya kasa boyuwa, kamewa ta yayin da take cikin muguwar razana da kidima, wanda hakan ya yi sanadin sullubewar robar mirna din da ke hannunta. Ba wani abu ta gani ba illa Dr. Jamil zaune ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya da kwalin lemon exotic a hannunsa, ya kafe ta da sirritattun idanunsa. Lumshe idanunsa ya buɗe su a kanta lokacin take ƙoƙarin tashi ta gudu daga wajen. Da azama ya miƙe ya cafko hannunta ta faɗa a ƙirjinsa. Hannu ya sa ya matse ta sosai. Ta fara kiciniyar kwacewa amma ya ki bata dama. Sun kuya waye da kansa daidai kunnanta ya ce, zuwa ne ki maimaita min abin da kika faɗa min jiya, ya hana ni bacci. Ƙarfinta ta haɗe waje guda ta kwace. Tana haki tana juyawa za ta fita, ya ƙara kamo ta wannan karan. Bata bari ya haɗa ta da ƙirjinsa ba. Ƙasa ta zame ta zama yan bori, hannunta ta ɗora a kanta ta ƙwalla ƙara. Gabaki ɗaya hankalin mutanen da ke cikin restaurant ɗin ya dawo kansu. Shi ma zama ya tankwashe kafafunsa tare da tallafe kansa da hannunsa ɗaya, ɗayan kuma na cikin nata. Bai damu da kallon da ake masa ba ya ce, wallahi azim Fauza, ba zan bar gurin nan ba sai kin maimaita min abin da kika faɗa min jiya da daddare. Kin ɗauka ni ɗan matsoraci ko kuma ragon namiji ne da wannan harkagin naki zai sa na janye ƙuduri na akan ki? Fauza kenan, biki san waye Jamil ba. To wallahi
in ma kina tunanin hakan ki daina, domin babu abin da zai hana ni mallakar ki Fauza. Ban damu da ki so ni ko ki ƙi ni ba, ina son ki kuma zan rayu da ki a kowane hali. Miƙewa ya gyara kwalar rigarsa ya ce bismillah Fauza, yanzu aka fara wasan amma ina son tabbatar miki bana luzan a rayuwata. Tun farko rabon hairan da afan shine ya hana ni sanin ki, sai bayan kin kasance matar abokina sannan kika bayyana gare ni. Kaddarar ta kashe Moha ba wata bace face kaddarar aure na da ke. Fauza, idan zan rabu da kowa zan rasa komai da na mallaka, in dai ina numfashi ba zan fasa auren ki ba. Ki rubuta ki a ce Jamil mijinki ne. Juyawa ya zai fita, ta riko hannunsa da sauri tana girgiza masa kai. Bude baki ta ce dan Allah dakta ka yi haƙuri, wallahi ba na son ka, ba zan iya auren ka ba dakta. Kar son zuciyarka ya sa mu yi abin kunya. Abin da duniya za ta tsine mana wallahi ba zan iya auren ka ba. Ya zan yi da kunyar matarka, ya zan yi da kunyar Amina, da wani ido zan kalle ta? Please na roƙe ka, kar ka bari ta sani dakta. Idan kai babu ruwa a idan ka, ni nawa akwai. Ba zan iya wannan abin kunyar ba. Ta ƙara shi maganar, kukanta yana ƙara ƙarfi. Hannunsa ya ɗora a lips ɗinta ya ce ni ba abin kunya zan yi ba, suna zan raya. Ke ce kika toshe tunaninki, kika zubar da iliminki, ke kallon sa a matsayin abin kunya. Yana kaiwa na ya fice da sauri, ya shiga motarsa ya bar makarantar da gudun tsiya. Zainab ce ta zo ta ɗaga ta suka fita daga wajen, idon kowa a kansu. Sosai ce kuka mai isarta. Kafin daga baya Zainab ɗin ta tambaye ta alaƙar ta da shi. Bata ɓata lokaci ba wajen warware mata zare da abawa. Shiru ce ta ratsa tsakaninsa kafin Zainab ɗin ta katse shirin da cewa to Fauza, ke me yasa ba za ki amince masa ba a kalaman dakta? Na fahimci ba tun yau yake son ki ba Fauza. Ni dai sai nake miki sha'awar aurensa, saboda ko ba komai zai rike miki ƴaƴanki, ba zai wulakanta ki ba, saboda ya san asalinki, ya san abin da ya raba ki da mijinki. Kaza Zainab ɗin ta da sauri tana cewa dakata Zainab, wannan shawarar taki ba ta da guri a zuciyata. Ki rike kayarki, ba na so. Ni ba fitil bace, kuma ni ba mace amana bace. Hana takardunta ta fice daga hall ɗin. Tana fita ta samu ɗan sahu. Ya kawo wasu student. Ya ɗauke ta suka fita, tana zuwa ta zube a tsakar gidan ta rushe da kuka. Umma ce ta fito da sauri tana tambayar ta menene. Zai ne mata komai ta Salati Umma ta saki ta ce yanzu yaron naka zai yi wa mutane? Me yasa yake son jawo mana tashin hankali muna zaman mu lafiya? Yanzu ni ma fitarsa kenan daga gidan nan. Ya zo yana roƙona akan na ce miki ki amince, ni kuma na ce masa a'a ba za a yi haka da mu ba, saboda tsabar shashanci har da hawayensa ba. Ni wallahi har dariya ma ya bani. Da Umma ta rarrashe ta yi shiru. A bangaren sa kuwa tunda wannan abin ya faru ya shiga tashin hankali. Ya kauracewa zuwa gidansu saboda ya tankwara zuciyarsa ya haƙura ya ƙyale ta. Amma kullum abin kamar turi, ko sau ɗaya bai taɓa jin soyayyarta ta ragu a zuciyarsa ba. Sai ma ƙaruwa da take komai zai kai wa yaran, ba ta karɓa, dawo da ɗan aikin take yi da shi. Tun abin baya damunsa har ya fara damunsa. Ta kai ta kawo, bacci ma yana neman ƙauracewa idanunsa. Sosai Amina ta shiga damuwa da halin da mijin nata yake ciki. Tun tana daurewa har haƙurinta ya gaza. Yau ma kamar kullum suna kwance ya zame jikinsa daga nata, ya je wanka ya mayar da kayansa. Ya zauna a gefen gadon, zuciyarsa cunkushe da tunanin mafita. Cikin matsalarsa yanzu shi kenan, saboda hujjar su mara tushe, yana ji yana ganin zai rasa burin rayuwarsa, zai rasa farin cikinsa. Wasu hawaye ne masu zafi da azaba suka shiga zubowa a idanunsa. Kuka sosai yake har da shisheka. Zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da ciwo. Tun tashinsa ita ma ta farka, amma ba ta tashi ba. Sai yanzu ta miƙe cike da tsananin tsoro da mamakin dalilin kukan mijin nata. Dafa shi ta yi tare da sakowa daga gada. Ta zauna a gabansa tana ƙare masa kallo ta ce, dakta, waye mata kake irin wannan kukan haka? Shiru ya tare da ɗago idanunsa ya sauke a kanta. Bai san lokacin da bakinsa ya fara fita. To masu saurare, a nan za mu dakata.